نعم بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيوب غوما غوت رمضان هيرم نوس الله عليه وآله وسلم دقا مكة زوا غرم مدينة دبو تايا دا تاري هدو دا أربعين دا هدو واندي دي دا تايا غوت رم هدو ميلادية دبو بيو دا هدو ci gaba da karatunmu cikin tafsirin suratul baqara muna cikin tafsiri ta aya ta 43 wanda yake hajiya mun dora akan tafsirin aya din inda Allah ta'ala yake zargin banu isra'ila yake cewa atamuruna an-nasa bil birr وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون wanda yake wa'annan gabbai hajiya mun karanta su me ake nufi da ani albirru muka zo da ma'anar shi kusan kashi biyar muka rinjayar da ma'ana wanda take anin gamamma shine ani umumiya shine umumul ta'at muka ce shine Allah ta'ala yake nufi anan wajen to sannan mun yi karatu a cikin watan sauna an kusaku muka fassara wannan annisyan muka ce kashi biyu ne akwai zuhur wal ghafla didd at-tazakkur sannan kuma akwai nisyan bi ma'ana at-tark muka ce anan wajen shine Allah ta'ala yake nufi anan watatrukuna an kusaku muka kawo ayan alqur'ani mai girma wadanda suke da ma'ana irin wannan din na maganan at-tarku bi ma'ana annisyan sannan muka yi bayani akan wa antum tatluna alkitab alhalun ku kuna karanta an littafi shine at-taura ta abin da yake kama da wannan wanda yake mun yi wannan karatu a jiya lokaci sai cin mana sai muka tsaya nan wajen yau insha Allah za mu dora akan gaba ta ƙarshe ta wannan aya din shine Allah ta'ala yake ci musu ata'muruna an-nasa bil birri وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب سيتي أفلا تعقلون تشن باكو ده هنكليني شن بزاكو هنكلتا با أفلا تعقلون فلا تعقلون ينزو بزاكو هنكلتا با شيمانا يتي الاستفهام هنا للتوبيخ وانا استفهامي إن زرجنس الله تعالى يكي شن بزاكو ينفعين ده هنكلون كبا dan aikata ko amsan abin da zai amfana da ku duniyar ku da lahirar ku ba za ku yi wannan ba shine yake magana afala yakunu lakum uqulun shin ba ku da hankula ne tudrikuna biha khata'akum wanda za ku iya riskan kurakuran ku wa dalalakum da batan ku ba ku da wannan hankalin ne ku zargin da Allah ta'ala yake musu kenan shin ba ku da hankali ne wanda za ku iya riskar kurakuranku da kuma batarku ba ku da wannan ne to anan wajen malamai suka ce wal aqlu huna aqlu rushd hankali da Allah ta'ala yake nufi an afala ta'qilun hankali ne na shiriya walaysa aqlu idrak ba hankali ne riska ba allazi yunabi bihi at-taklif wanda ake alakanta an taklifi da shi dan anan malamai sun kasa hankali kashi biyu hankali ya kasu kashi biyu
akwai aqalu idrakin san akwai aqalu rushdi to a ran wanne ne Allah ta'ala yake nufi afala ta'qilun wanne ne daga ciki Allah ta'ala yake nufi anan nan ba ana maganan aqalu idrakin ba sai dai aqalu rushdin shi ake magana domin shi aqalu idrak yana muka ambata a baya huwa manaa'u taklif anan ne taklifi ke hawa kai shi mana duk mutumin da yake baligi taklifi bai hawa kan shi sai yana da hankali na riskan umurnin da aka bashi ko hanin da aka mishi menene aka umurce shi da shi sannan kuma menene aka hane shi akan shi ya riski abin to nan ba wannan bane dan wannan hankali na idrak suna da shi su wa'annan banu isra'il suna da wannan hankali na idrak da suna da shi sir riska shi yasa ma suke yin wa'azi ga ainin mushrikai cewa wani annabi zai zo wannan annabin za mu hada hannu da shi dan mu yaƙe ku haga sir riska ke sannan umurnin da Allah ta'ala ya basu na imani da annabi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam gaskanta littafin zai zo da shi da kuma sifofin shi duk sun sani akwai da haka sir riski wannan to anan aya din afala ta'qilun ba wannan aqalu idrakin bane Allah yake magana akai ba kan shi bane an bin jannan ko to shi wannan aqalu idrak huwa idrakul ashiya wa fahmiya shine riskan awar fahimta kaga anan wajen ai su bani sir riska sakon da Allah ta'ala ya ba su kuma sun fahimta shi yasa suka taso daga inda suke garin Yaman suka zo suka tare anan garin Madina jazizul ardaka sun riski abin da kyau na cewa annabin karshen nan gashi nan zai zo ga irin sifofin shi ga littafin zai zo da shi ga mataimakan shi sahabban shi duk sun san wannan sannan kuma ga inda zai bulla ƙasa ce wanda take akwai sahara ana kiran raƙuma da dabbobi a ciki haka shi ne sun riski wannan duka sun fahimci wannan to nan afala ta'qilun ba wannan hankalin Allah ta'ala yake musu magana akan shi ba akan wannan hankalin bane idan kuma aka ce al-aqalu na ani idrak shine mafi yawancin da kake jin malaman fiske magana akan shi huwa alladhi takallama alal fuqaha fil ibadat wal muamalat wa ghayriha aka ce sharɗan kaza a ce akwai hankali a ciki wannan aqalu idrakin ake magana in an yi magana ka riski magana ka fahimce ta shine ake magana ake to su wa'annan yahudan sun fahimta sun riska shi yasa ma suka amsa wannan umarni bari su zo su tarbi wannan annabin a ƙasar da zai bayyana bari su zo su riske shi suka baro garuruwan suka saba da shi suka baro ƴan uwansu suka zo suka tare a wannan ƙasa sai kuma ga annabin ya bayyana a cikinsu da siffa yadda ta zo a cikin littafinsu da littafi wanda littafin su ba labari a kan shi wanda yake gaskanta abin da ke tare da su duk sun san da wannan an bin jannan to amma hankalin da Allah ta'ala yake nufi ana afala ta'qilun huwa aqalur rushd shine hankali na shari'a shi kuma aqalur rushd yanda malamai suka bai ta'arifi wa huwa shine an yi husnul insani tasarruf shine mutum ya kyau tasarrufi mutum ya iya sanin wannan abin zai amfanar da ni wannan abin zai cutar da ni ko kuma ya tsayu duk abin da zai ya kyautata shi ya sarrafa shi yadda ake so to ku yanzu yahuda wannan kun fa riski wa'azin da ake muku kun riski wannan manzo kun taso inda kun zo nan wajen kun zauna to ashe ba za ku yi hankali ba za ku amfani da hankalin ku shiriya shine aqalu rushdin kenan ku shiriya ku yi imani da wannan manzo dan bai bayyana daga cikin kabila ku ba sai ku kafirce mishi bayan ku nuke wa'azin cewa zai bayyana zai zo daga ku amfani da hankulin ku sarrafa rayukan ku bi abin da zai amfana da ku shine bin wannan manzo din shine aqalu rushdin kenan kaga mutum yana da hankali cikakken hankali yake da shi amma kuma wajen sarrafa wani abun da zai amfana da shi bai sani ba dukiyar shi da yake da sai ya kashe ta inda bai kamata ya kashe ta ba kayan shi na amfani sai ya wulakanta shi to wannan bai da aqalu rushdin yana da aqal na idraki amma bai da hankali na riska
na shirya bai da wannan shi to su wayennan sun fahimci lalle manzon shine ba shine da gaske amma kuma su sarrafa rayukan su su aje duk wata hasada su aje duk wani kiyashi da wata kiyayya su bi wannan manzo dan abin da zai amfana da su kenan dan shekenan mutumin da duk hankalinka in baka bin abin da zai amfana da kai ka nisanci abin da zai cutar da kai baka da hankali na shirya sai dai hankali na riska ka riski wannan abin zai cutar da kai amma ka bi ka riski abin nan idan baka yi shi ba zai zaka cutu sai ka aikatawa to wannan haka yahuda suka aikata su hakan ne suka yi to daga nan ne suke cewa wasum me ihsanu tasarruf aqlan an ambaci kyawun tasarrufi ga abu tsara abubuwa safi yanda ya kamata ana kiran shi aql hankali ce la anna al insan aqala tasarrufahu fi ma yanfa'uhu domin mutun wannan mutumin ya hankalci tasarrufin shi ya kyauta tasarrufin shi cikin abin da zai amfanar da shi to shi yake da wannan an bi wannan to shine Allah ta'ala yake zargin su kila wasu daga cikin masu suka ce afala ta'qiluna ay mana afala tamna'una anfusakum to shin ku yanzu yahuda wannan banu isra'ila nan ba za ku hana kawukanku ba min alwuqu'i fi hadhihi alhala almukhziya daga fadawa zuwa ga wannan hali abin kunyatarwa wahiya amrun nas bibir shine umurtan mutan da aikin alkhairi wa nisyanin nafs ba kuma ta kawukanku ba za ku hana kawukanku wannan abin ba dama alaqal yana da ma'anan almanu shi ma hanawa afala ta'qilun afala tamna'una anfusakum to shin ba za ku hana kawukanku ba kuna umurta mutan da kyakkyawan aiki sannan kuma ku din nan ku yi aikatawa to shin ba za ku hana kanku ba yin aikata wannan kyakkyawan aiki din kafin ma wani ya aikata ku fara aikata tukunna akai bai dace ku yi hakan nan ba sai ce fal aql ma'ana shi almanu wa minhu daga nan ne aka sawo aka samu uqalul ba'iri shine da babayi na ainihin raƙu wanda yake hana shi tutsu li'annahu yamna'uhu min alharaka yana hana shi motsi aqal yana da wannan duk fasarar za su shiga cikin su ko dai a ce ku yi amfani da hankalinku na shirya ku jawo kanku abin da zai amfanar da ku ku tunku iya kanku abin da zai cutar da ku ko kuma ku hana kawukanku in aikata abin da kuka umurci mutane su aikata an bincin wannan ko to wannan shine abin da Allah ta'ala yake zargin su da shi anan su wa'annan banu isra'ila ne to anan akwai tambaya can Allah ta'ala yana cewa ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilu zargi ake ana zargin mutumin da yake umurcin mutane da aikin alkhairi kuma shi bai aikata ba to shin anan wajen yanzu mutun zai bar umurcin mutane da aikin alkhairi zai bar hana su mummunan aiki har sai ya aikata tukunna akai an bin wannan ko bai kamata kenan ka tashi ke wa'azi ba sai ka yi aiki da abin da yake wa'azi akai ko kuwa zaka iya yin wa'azi ko da baka aikata ba an banci abin da zo a cikin ayan ko haka su an zargi Yesu ne suna umurta ba su aikata ba to anan wajen yanzu kada kai wa'azi in dai har baka aikata abin da zaka yi wa'azi ka kai wa'azi in dai har kana aikata abin da kake hani akan shi ka kai wa'azi ko kuwa koda kana aikata munkarin kai wa'azi ka ce munkarin nan bai da kyau koda baka aikata wannan ma'ruf din kai wa'azi ka ce lalle ya aikata to anan malamai suka su kashi biyu jamhurin malamai sun tafi akan cewa a'a la yatruku al-insan al-amr bil birr mutum ba zai bar umurni da aiki mai kyau ba dan bai aikata bal alaihi an ya'mur bil birr wajibin shi ne yayi umurni da aiki mai kyau wa illam yaf'alu ko da bai aikata ba wa yanha anil munkar sannan yayi hani daga mummuna aiki wa inirtakaba ko da yana aikatawa ko da yana aikatawa ya hana sannan ko da bai aikatawa ya ce ayi wannan shine ra'ayin jamhurin malamai an bin wannan kuma hujjar su sai suka ce ayar da take cewa ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum
wa antum tatluna alkitab wannan aya din suka ce hawat salatu qaratin tana da gabbai guda uku dan haka nan kafin ka fahimci ayin da kyau sai ka fahimci gabbobin guda uku gaba ta farko na farko amrun nas bil bir umurtan mutane da aikin da ata'muruna nas bil bir gaba ta biyu nisyanun nafs wa tansawna anfusakum gaba ta uku tilawatul kitab wa antum tatluna alkitab nawa kenan uku gabbai guda biyu abin yabo ne daya abin zargi dan haka nan dole sai ka kalli gaban tukunna gaban farko amrun nas bil bir babu zargi a cikin wannan a ta amuruna nas bil bir babu zargi a cikin wannan wa antum tatluna alkitab babu zargi a cikin wannan wa tansawna anfusakum shi zargi yake cikin shi an bin ci abin da suke ko yanda yake magana kina kai daka nan a zo a ce wai dan mutun bai aiki da abin da yake wa'azi akai ko yana aikata abin da yake hani akai aka ce ya daina wa'azi ya daina wa'azi yin wa'azin babu zargi a cikin aya din ta amuruna nas bil bir wannan abin yabo ne shi wa tatluna alkitab antum tatluna alkitab abin zargi abin yabo ne wannan wa tansawna anfusakum shi abin zargi anan sai suke ganin cewa to anan bashi yuwa dan mutun yana umurni da aiki mai kyau bashi aikatawa ko kuma ya handa ga munan aiki kuma ya aikata a ce dai wa'azi a'a bashi bane anan daka wannan wa'azin da yake yi abin yabo ne ya ja alqur'ani ayan hadisi an ya ja hadisin manzo Allah ya fassara ya ce Allah ya ce manzo Allah ya ce duk wa'annan abin yabo ne su amma kuma shi bai aiki da shi wannan shine abin zargi dan haka nan wannan ba zai hana shi wa'azi ba ko da shi bai aikatawa wannan ba zai hana shi hani ba ko da shi yana aikatawa duk wannan ba zai hana shi dan su gani a cikin ayar wannan abin da ayan take magana kenan anan an bin jannan ko sannan sun ƙara cewa fa amrun nas bil bir mustahab wa qad yakun wajibun ko wa qad yasul ila lujum umurtan mutane da aikin kirki mustahabi wani lokaci ma yakan sadu ya koma wajibi to haka nan ma tilawatul kitab karatun alqur'ani mustahabbi ne shi ma kokari yasul ila rujub wani lokaci na nake kaiwa wajibi jan aya dan kafa hujja dan tabbatar da abin da kiran mutane akan shi ka ga na ai wajibi dan mutane su gamsu shi ko dakon qur'ani ka tilawon shi ka karanta shi dan bauta wannan mustahabbi ne an bayyana wannan ko wannan shine abin da jamuru suka tafi akan shi sun tafi akan wannan sai suka ce wal zamm fil aya zargi da yazo a cikin aya din wat tawbih wat taqri da kuma kwankwasa din nan sai ce musabbun zai haune zai zubane ala nisyanin nafs nan zargi yake duka ba yin wa'azin bane abin zargi in ko ba shi bane abin zargi to bai kamata ka kai wa'azin dan baka aikatawa zargin shine kana shiritar da mutane kuma kai kana batar da kanka wannan shine zargi din amma shirye ta da mutane abu ne mai kyau ai sai mu ace ka daina idan kai baka yi an binci wajahin su ko haka abin da yake magana kenan anan haka ashe kenan a wajen wayannan malaman shine ko da a ce idan ka ce ayi abu kaza kai baka yi ka ce ayi din ko da idan kana cewa kar ayi abu kaza bai da kyau haramun ne kuma kai kana aikatawa ka dinga da hani akai wannan umurnin naka da hanin naka abin yabo ne ka ja ayan alqur'ani ka fa hujja akan wannan umurnin da wannan hanin abin yabo ne shi abin zargin ya kuma ne kai baka aiki da shi in ko akan haka ne to bai hana ka kai wa'azi ba dan kai baka aikatawa sannan kuma ba uzuri bane a wajen masu sauraron wa'azi din ai shi yana yin wa'azi baya aiki ya kuma zamu yi aiki da shi mu
da haka nan an riga an tsaya maka da hujja kai ma kanka din da koda shi bai yi ba in ka san maganar gaskiya ne dauka kai aiki da shi kamar shi da halin shi zai riski Allah zai mishi hukunci amma mun jannan ko wata karin wani karin magana na Hausawa kai aiki da fadan malam ko kar ka aiki da mene aikin shi ai shine maganar misali kenan maganar shi kai aiki da shi amma mummunan aikin shi kaka bi shi akai daka ba uzuri bane dan malami na wa'azi amma yana saba wa'azin shi kace kai ma ba za kai ba a wannan ba kai ma an tsaya da hujja akan kai ma Allah zai kama ka daka ne kai aiki da abin da ya fada na gaskiya shi kuma bai aiki da shi kyale shi kyale shi kawai duka akai shi yayi wa kan shi kuma Allah zai kama shi ya bace ne akan ilimi ba akan jahilci ba an bincin wannan to anan zamu iya fahimta zamu iya karkasa mutane wajen umurni da aiki mai kyau mutane sun suka shigo at'amuruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum al-amir bil birr din wanda yake umurni da aikin da'a sun kasu kashi duk dai karshen wannan aya din watan sauna an kusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilu na farko mutun na farko shine man nasiya nafsahu wa amara an-nasa bil birr wa tala alkitab ya manta kanshi ya umurci mutane da aiki mai kyau kuma yana jan alqur'ani da hadisin manzo Allah ya kafa hujja akan wannan umurni da yake ba su wannan shi zo a disayin aya ai go at'amuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab zai umurci mutane da aiki mai kyau zai hane su daga mummunan aiki amma shi bai aikatawa kyakkyawan aiki kuma yana aikata mummunan aiki din kuma ya ja aya alqur'ani da hadisi Allah ne ya ce ya ne sannan kuma manzo Allah ne ya ce a aikata mutum na farko ce man nasiya nafsahu wa amara an-nas bil birr wa tala alkitab wannan me aibin shi ya manta kai shi amma abin da abin yabo umurtan mutane da jan alqur'ani wajen wa'azin da yake bisa sarran shi a ciki zai faɗi gaskiyar magana amma kuma shi bai aikata ba mutum na biyu من نسي نفسه وترك تلاوة الكتاب وترك أمر الناس بالبر أم بن جون نغو يا من تكنش بي أيشي بكتاوة أيشي بي حنوان دمونا أيشي سننكما بي ما جاء آية القرآن ضد ياسني دين dan yi wa'azi da shi bai ma umurtan mutane su yi aiki da kyakkyawan abu bai umurtan su gashi ya karanta ya sani bai aiki da shi bai kiran mutane bai ma ja alqur'ani sai ka dauka jahilin shi ya shiga cikin jahilan mutane shi ma ya saki tare da su duk ya bi duniya shi ma wannan aibin shi duk kashi uku duka kashi duka na uku kuma shi ne ce man nasiya nafsahu wa amara bil munkar wa taraka tilawatul kitab kaga na uku nan ya manta kanshi kuma ya umurci mutane da mummunan abu kuma bai karanta littafin ayi wancan muni shi ko ayi wancan muni bai aiki da aikin alkhairi shi amma kuma yana umurtan mutane da mummunan abu idan Allah ta'ala ya ce ayi abu sai ce kar su yi idan Allah ya ce kar su yi sai ce su yi kuma bai jan ayan alqur'ani rasar ran shi da shi yake musu wa'azi bayan kuma sun amince mishi sai mutum na ƙarshe shine mallam yansa nafsahu wa amara an-nas bil birr
وتل الكتاب بمن تكنشبا يا أمور تمتن كتاوان أيشي سنك منا كرنت على القرآن دي أقول شيء في الخير ذكى تدك ذكى تدا متعني وإن متم بي بتاعدة تكين كسوزون نمو داهو للينا تكين تكين سلكاك ما في على خيري أتكي شيني وندك بمن تكنشبا ينا أمور تمتن كتاوان أيشي sannu muna kan talitafi na biyun su shine wanda ya manta kanshi yana umurtar mutane kyakkyawan aiki yana kan talitafi mafi munin su shine mutumin da yake ya manta kanshi yana umurtar mutane da mummuna aiki kuma baya kan talitafi na biyun su wajen muni kuma wanda ya manta kanshi bai umurtar mutane kyakkyawan aiki kuma bai umurtar da mummuna aiki bai ci aiki kyakkyawa bai ci mummuna kuma bai kan talitafi to hakan masu yahudawa fa a wani kaso suke wancan kaso an nisyan man nasiya nafsahu wa amara an-nas bil bir wa tala al-kitab haka Allah ya ambata a ta'muruna an-nas bil bir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab suna da wannan daga daka sun sani suka taki su wa'annan yahuda din an ban jannan ko to wannan shine zancen farko cewa dan mutun yana umurni da aiki mai kyau shi baya aikatawa yana handiga mummuna aiki shi kuma yana aikatawa wannan ba zai hana shi wa'azi ba lalle wa'azi ya ja ayat alqur'ani ce abu kaza mai kyau ne abu kaza bai da kyau hujja ne akan shi wal qur'anu hujjatun laka aw alayhi qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja ne akan ka ya karanta ke to zance na biyu suka ce inna murtakibal ma'siya lalle mutumin da yake aikata mummunan aiki la yana gairo ba zai hana wannan sab kada hana wannan shi in dai kana aikata mummunan abu sai ga mutuna aikata irin aiki mummuna irin na kaka hana shi an bin jannan ko سنكم لم يأمر بالمعروف لم يأمر غيره بالمعروف الذي لم يمتثله كدي أمرني دا أيكي ميكو غواننسا دا أيكي دا شيبي أيكتاو إندي كاغون متنزيون أيكي كاغا كيما كي سادكا ما كي كي سادكا دواني كاغا متنشي سي إن كاي سنكا تشيماي هكا سكتيسو سنكم إدن هركنا أكتو نمو مونن أيكي to in ka gwamnatin nayi kaka ce daina kaka hana shi an bin jannan ko wannan shine zance na biyu amma wannan zance ne da'ifi su ma mai hujjar su suka ce wannan aya ne domin Allah ta'ala ya zargi mutumin da yake umurtar mutane da kyakkyawan aiki ya hane su daga mummunan aiki amma kuma shi baya bi zargi ne Allah ya mishi bai da ce hakan nan suka ce wannan shine hujjar su shi ma ayan nan ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun zargi Allah ta'ala ya aga duk malamin guda biyu bangare biyu din hujjas dai wannan aya din aiko amma dai wancan bayani da muke akan aya din wancan kaso na farkon nan shine za a iya fahimta a cikin shi daka wa'annan zantus da ifi ne bi inganta daka nan koda kana aikata mummunan aiki in ka ga mutun na aikata ka ci dina Allah zai baka lada sannan mu Allah zai kama ka akan ka sani ka ki aiki da shi umurnin daban kai kuma hannu akan shi ma daban kuma Allah zai dadin kama ka dan hujja ne akan ka yanzu ka sani ka aiki da shi har ma gashi kana hana wani an bayyana maganar ko kai akan haka sannan koda ma ka yi laifi ya ƙara ƙaro akan ka wai ce dai kai kana yi ba za ka hana ba nan ma ka ƙara wani laifi ka ƙara wani laifi an bayyana wannan to abin da sai muka rinjayar da wancan zance na farko saboda shine yayi daidai da zantukan malamai wajen fasara aya din Maryam da Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala yake cewa karshe wannan aya din wal gardu manfa shine anna Allah zamahu Allah ta'ala ya zarge su ala hazas sani akan wannan mummunan aiki nasu su umurci mutane da kyakkyawan aiki amma su ba su aikatawa
ونبههم سنة الله تعالى فتكدس على خطئهم أكون كسكرنسو في حق أنفسهم حق كاوكوس كسكرني مجر من غسكي متين يي أمون دي كيكيان أيك أماشي بي أيك تاوى حيث كانوا يأمرون بالخير أين دي سكي زنتو سنة أمون دي كيكيان أيك ولا يفعلونه أما باس أيك تاوى باس أيك تاوى أم بن جنن سي ابن كسر يكي تشا وليس المراد زمهم على أمره بالبر باوي أبن دي أكي رفي الله يازر جيس أكن سي أمون دي كيكيان أيك ما أتركهم به أما كما بس أيك تاوى ba shi Allah ta'ala yake zunsu akai umurtan ni umurtan abin abin yabo ne kin yin aiki da abin da suka kira mutane akai shine abin zarki ba umurnin ba ya ci gaba da cewa innal amru bil ma'ruf domin umurni da kyakkyawan aiki ma'rufun abin mai kyau ko wajibin wajibi ne shi alal alim ga animalin wajibi ne ga animalin haka da an bincin nan ko suka ce walakin al aula bil alim an yaf'alu abin da fi ga malami in yi umurni shi ma a ganin shi ya aikata wannan shi akai bukata ma man amarahum bihi la yatakhallafu an mukallam ko tare da cewa wannan mutumin da ya umurce su da shi kada ya saba karka saba duk abin da ka umurci mutane ka ce su yi karka saba kai ma ka aikata abin da ka hanci kai ma ka hanu akan shi wannan shi yake amma dan baka aikata ba to bai kamata kai umurni ba dan ba za ka yi ba kar yi umurni dan kana aikatawa kar kai hani akai dan ka kai hani akai kai hani akai kamar yanda annabi shu'aib alayhi salatu wassalam yake cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islah mastata'at yana cewa ma uridu bana nifin an ukhalifaku in saba muku ila ma anhaakum an zuwa ga abin da rike hana ku an hana ku ni inji aikata ba haka nake nufi ba in uridu ba abin da nake nufi illa al-islah face gyara mastata'atu wa iku nima in na hane ku nima zan hanu gurgurna iko na kuma ku hanu nan ayin da take nufi anan kaman suna tunani ne akan cewa zai hana su aikatawa su more abun su yaje more kuma shi to shine yake gaya musu wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islah mastata'tu ba ina nufin in hana ku yin aikata ba shi haka ne ba abin da ginifi ba kenan ba kuma ina nufin ku umurce ku ku aikata ni ban yi aikata ba ba abin da nake nufi ba kenan ni ne ma farkon da zan fara hanu akan abu ni ne kuma farkon da zan fara aikata wannan abu kaga anan in kai kalli aya din tana man nuni bil mafhum shine idan kai malami kai hani akan abu kuma ka je ka aikata abu wannan zai sabbaba mabiyanka su masu aikata abu ba su ashu azinka ba ina nufin in saba muku zuwa ga abin da na hana ku akai bane ba haka bane abin da kowa nake nufi shine gyara wurin iko na ni ma in aiwatar da wannan abu in san ciwon na abin da nake hana ku akai wannan shine muna fata ne an bin jannan ko to shine aka dai ƙara bayani akai aka ce fa kullu min al-amri bil ma'ruf wa fi'luhu wajib duk umarni da aiki mai kyau da aikata duka su wajibi ne su kaga abubuwa ne guda biyu umarni da aiki mai kyau wajibi ne ko kuma umarni da aiki mai kyau da han daga mu na aiki wajibi ne yin aiki da wannan umarnin hanuwa daga wannan hanin shi ma wannan wajibi ne shi kaga abubuwa ne guda biyu daban-daban abubuwa ne guda biyu daban-daban duka su ake dan ba daya bai hana ai ɗayan ba daka suke cewa la yasqutu ahaduhuma bi tarkil akhar dayan su baya faduwa dan an bar aikata daidai dayan shi ba yana nan daka nan idan ka yi umurni da aiki mai kyau dan baka aikata shi ba ba zai hana ka yi umurnin ba
daga in ba daya bai kare dayan ba abuwa ne guda mabambanta da kai ana buƙatar ka idan kai umurni da aiki mai kyau kai aiki da shi in kai hannu ga munan abu ka nisance shi ana buƙatar haka ne amma dan kai umurni da ai dan baka aikata abin da kai umurni akan shi bai lazimta maka kar kai wa'azi akai bin na maka wannan abu bai rinta wannan bai nuni akan wannan ba shi yake magana akai sai dai kawai wasahihu anna al-alima abin da yafi inganci malami ya amuru bil ma'ruf yayi umurni da kyakkyawan aiki wa illam yaf'al ko da bai aikata wa yanha anil munkar wa in irtakaba sannan kuma ya hani daga mummunan aiki ko da malamin na aikata wannan zance shine mafi inganci shine zancen da yafi inganci shi yasa imam malik rahimahullahu ta'ala ya ruwaito daga wajen malamin shari'atul ra'i shi kuma rabi'atul ra'i na cewa sami'tu sa'id bin jubair ya ji sa'id dan jubair ya kuli yana cewa law kana al mar'u la ya'mal al ma'ruf wa la yanha al munkar da a ce mutum ba zai umarni da kyakkyawan aiki ba ba zai hani daga mummunan aiki ba hatta la yakuna fi shay sai ba gura ba tare da shi mana ba zai umarni da kyakkyawan aiki ba sai ya aikata ba zai hani daga mummunan aiki ba sai ya kuma ma'asumi sai yake ta ma amara ahadin ma'ruf ba wani wanda zai umarni da kyakkyawan aiki wala yanha anil munkar ba wani wanda zai hani daga mummunan aiki kuma ba wani mutum da zai umarni da kyakkyawan aiki ba wani mutum da zai hani daga mummunan aiki ba wannan mutum in dai ya zanto mutum ba zai umarni da kyakkyawan aiki ba ba zai hani daga mummunan aiki ba sai ya zanto babu wani aibi tare da shi to ba wanda zai wannan azin ke ba wanda zai sai imam malik yake cewa rahimahullahu ta'ala sadaqa wallahi ya faɗa gaskiya sai malik yake cewa rahimahullahu ta'ala man zallazi laysa fi shay wane ne daga cikin malamai babu wani aibi tare da shi wane ne daga cikin mutane babu wani aibi tare da shi in haka ne sai a ga wa'azi kenan a kai sai a zauna haka Allah bai hukunta mabiya annabawa su zanto ma'asumi kamar annabawan ba annabawa ne suke ma'asumai amma duk wanda ke kasan su sai ka samu shi ya can zuwa can kuma sai ka ba zai rashin yin wa'azin ba shi sa Allah ta'ala ya kawo kamun wa'azi ne maka wa'azi wata waso bil haq wata waso bil sab ya kawo da almin musharaka kamun ni ma maka wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya ba'd ya'mal ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar laka sashi ba haka zamu daga dubiran mu duka kamun ni ma ummaka ko malamin ka ne kana iya fadakar da shi kana yi mishi nasiha kana iya nusar da shi zuwa kyakkyawan aiki hana shi abin da ke ganin mummuna ne haka ake bukata shine kyakkyawan abin da ake bukata shine kuma zamantakewa din dan yana maka wa'azi yana karantar da kai ba zai hana shi mai fada cikin kuskure zai fada cikin kuskure din wannan saboda yin haka din shi ne kai banu isra'ila suka koma suka daina umar da kyakkyawan aiki lilal ladina kafaru min bani isra'ila ala lisani daud da ibn maryam zalika bima asaw kanu ya'tub kanu la yatanahuna an munkarin fa'al labisa ma kanu basa hani so sun tsunduma a ciki naka sun za a yi mai hani bayan mun muna aikatawa bal ma sune suke ma umurta da aikata mummunan aikin ba hakan ne suke daka wannan bai hanawa ibnu kasir rahimahullahu ta'ala ya ƙara cewa walakin sai dai shi malami wal halatu hazi halin shine wannan yayi umurni bai aikatawa ya hani kuma ya aikata yace hazi mazmuma abun zargi ne gare shi ala tarki da'a akan barin aikata aikin da'a wa fi'luhu al ma'siya kuma ya aikata ban Allah li ilmihi biha dan ya san wannan abu wa mukhalafati ala basira ya saba akan abin da yake wa'azi akan shi akan basira ya saba akan wannan daka wannan abun zargi ne fa innahu laysa man ya'lamu kama Allah ya'lam ba daidai yake ba ga mutumin da ya sani akan wanda bai sani ba
mutumin da ya aikata abu akan jahilci da mutumin kuma ya aikata shi akan ya sani ya aikata ba daidai suke ba daidai suke ba duka ake daga shi wannan mutumin da ya aikata haramun akan ya sani haramun ne aibin shi yafi girma akan mutumin da ya aikata haramun bai san haramun bane shi an bin wannan ko to har ila yau dai ƙari akan wannan daga dai malaman tafsiri din al-sa'idi rahimahullahu ta'ala yana cewa shi ma rashin dai aya din fa man amara ghayrahu bil khair duk mutumin da ya umarci waninsa da alkhairi wa lam yaf'aluhu bai aikata shi ba aw nahahu an shar ya hane shi daga sharri fa lam yatruku shi kuma bai bar aikata aikin sharrin ba yana aikatawa to wannan dalla ala adam aqli wannan ya nuni akan rashin hankali shi bai da hankali wannan ya nuna wannan mutum bai da hankali wa jahili kuma wannan ya nuna jahilcin shi khususan idza kana alim bi dalika balle ma idan ya san wannan abu ya san wannan abin daga ke qarqamar alil hujja hujja ta tsoye akan shi yayi umurni shi bai aikatawa yayi hani kuma shi yana aikata daga hujja ta tsoye akan shi wannan bai akan malami ba koda kowane irin mutum ne shi ya san wannan abin haramun ne a iya daidai ilmin shi haramun kuma haramun ne da gaske din sai ya hana wancan kuma shi yana aikatawa ya san wannan abin kirki ne shi bai aikata bai umurci waninsa duk daidai ake a ta'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun wannan alama ne bai da hankali wannan mutum bai da hankali kuma jahili ne shi kuma hujja ta tsaye akan shi ya san da gangan take wannan abu malai to hazil aya wa in kana nazala fi sabbi bani isra'ila duk da wannan aya din ta sauka saboda sababin banu isra'ila fa ya amma ta gama kowa fa ya amma likulli adin kowani irin mutum ya shiga cikin aya din bisa Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون يا ايها الذين امنوا يا كون da suka yi imani lima taquluna ma la taf'alun me yasa kuke fadin abin da ba ku aikatawa kabura maqatan inda Allah abin iya girma a wajen Allah an taqulu ma la taf'alun ku dinga fadin abin da ba ku aikatawa ku yi wa'azi ba za ku aikata ba ku yi hani ba za ku hani ku hana wasunku ku aikata ku murci wasunku ku aikata wannan abin ki yayi girma babban abin ki ne yafi kowane abu girma a wajen Allah ka faɗi abin da yake baka aikata shi shi Imam Sa'idi tuba da cewa walis fil aya babu a cikin aya din cewa annal insana cewa mutun izalim ya kumbi ma amara bi idan bai tsayu da aikata abin da ya umurni da shi ba annahu yatruku al-amr al-ma'ruf wa an-nahy al-munkar yabar umarni da aiki mai kyau kuma yabar hani daga mun aiki babu a cikin ayan ayan ba ta faɗa hakan nan zargin kai da ayat ta yabi umarni da aiki mai kyau ta yabi karanta al-qur'ani karanta littafi amma ta zargi mutumin da yake umarnin yake karanta littafin kuma shi bai aikata ba wannan shine abin zargi wannan shine abin zargi yace lanaha dallat ala tawbih domin ayan tayi nuni ne akan zargi bin nisbati ila alwajibain idan an danganta zuwa ga wajibi guda dan abun wajibi guda biyu ne shi yin wa'azi da aiki da wa'azi dukkan su wajibai ne sai suka ce alwajibi alawwal shine amr ghairi wa nahyi umurtan waninsa da hannun shi ga waninsa wannan wajibi ne ka umarci waninka ya aikata kyan abu ka hane shi daga wani wajibi ne akan ka an bin wannan ko sannan wajibi na biyu kuma shine amr nafsi wa nahyi mai nahiya ya umarci kansa ta aiwatar da wannan umarnin ya hani ransa kar ta aikata abin da yake hani akan shi abuwa ne guda biyu haka ba zai yi ba in bai yi wannan ba zai iya yin wannan in bai yi wannan ba zai iya yin wannan
bazai yi dan bai wani ba a ce dukkan su kai su bazai yi hakan nan ba daidai bane an bin jannan ko ba daidai bane a ce duk ya hana duka ake sai ci wada cewa fatarku ahadihima la yakunu rukhsa fi tarkil akhar barin ɗaya daga cikin su bai zan cewa rangume ne ka bar shi ma ɗayan a dan baka yi aiki ba bai zan cewa rangume gare ka baka yin wa'azi to ai na ta wa'azi ni ko ba na aikatawa ina yin hani ni kuma ina aikata da ka barin daina yin wa'azin daga a'a kuma ka ƙara faɗa cikin laifi na biyu yanzu ka ƙara faɗawa cikin shi dan mutumin da yake umurtar mutan da kyakkyawan aiki ya nisa daga mummunan aiki amma shi bai aikata ba ya fi sauki akan mutumin da yake dan bai aikata ci ya daina wa'azin amma jin wannan ko wannan ya fi muni akan wancan koda baka aikatawa din koda kana aikata abin da kake yi ne haramun in kago suna yin haram ku ci ne yi ci ne in kaga ba sa aikata kikkiawan abu ka umurci su aikata duk da kai baka aikata din ma in baka bashi ba ka fada cikin laifi kai ma kanka ci ne ilimin ka san shi bai gagare ka ba bai wuce sanin ka ba za ka yi umurni a kai shi kai kalla gani mana za ga uba ne dan wuyi amma mai hana yaran shan wuyi da yasan wani abu ne misali shi dake uba bai zuwa makaranta amma zai sai ruji makaranta amma ya zane shi so da yawa za ga iyaye maza ba su zuwa makaranta ba sa jin wa'azi ma amma za su dinga dukan yaran sai sun ji makaranta dole kuma su kashe kuɗi dan yaran ya karatu ba haka bane misali shi nake ba dake wannan shine hankali dan kai baka abu kaka hana kaka ce kuma zaka muri akan shi tunda abu ne mai kyau zaga har alfari yake dadi yake a ce yaran shago na daya ya hada ta wani abu na alqur'ani yana jin dadi kuma shi yaki bai shi ya zauna ma ya ji karatu musallacin angon su baya zama nonsi an mintuna baya zama duka ya zauna ma ya ji karatu a cikin radio da yake gidan shi baya ji an ba zai so yaran shi ji karatun duka wannan shine hankali mutum da ga ganshi bai aikata kyawun abu amma na umurta wasu aikata yana da hankali mutumin da yake aikata mummunan abu amma kuma yana hana jama'a kasu yi yana da hankali mutumin ko da ya zanto dan yana aikatawa ya ce shi ya daina yi wa'azi ba zai wa'azi ba shi ya fi kwa rashin hankali wannan mutum duk da guda biyu marasa hankali ne amma wancan dan ya fi dan hankali mai umurni bai aikatawa mai hani bai aikata din ko dukkan su mahaukata ne hankalinsu ya gushe amma dai wanda hankali shine wancan wanda yake umurni bai aikata wanda yake hani yake aikatawa wanda ko hankali ya tafi duka ya san abin bai da kyau dan bai da kyau sai ta kallo koya ta aikata duk a mutu baki daya duk a jauta duka shi abin da yake bukata kenan kaga a wancan ku ana tunani idan yana umurnin bai aikatawa ana tunani wata ranar zai aikata din shi ma kan in kowa yana ta aikatawa fa sai ga shi kadai ne ke aikata bai aikatawa shi sai shi ma da ya dinga aikatawa ko kuma yana yin hani kowa ya kame ya hannu shi ne ke shi ma sai daina yi misali ke ana mai wannan kyakkyawan fata ɗin daga ake amma wannan da bai buƙatar kowa ya shiru don shi bai shirya ba kuma ya san abin haramun ne to ba mai wa'azi shi ke kowa zai faɗa cikin haramun ke to haka ne yake an bin wannan ko shi ma da ya ce fa innal kamala lallai kyakkyawan cika shi ne an ya kumala insan bil wajibain mutum ya tsayi da wajibin nan guda biyu ya umurci waninsa shi ma kuma ya umurci da abin ya hannu waninsa shi ma kuma ya hannu shi ne wajiban guda biyu wannan shi ne kyakkyawan cika ga mutum sannan wani naƙasul kamil naƙasa kuma cikakkiya shi ne an yi tarako ma duk bin ya basu shi ne naƙasa cikakkiya don bai yin aikin ya ce ya daina wa'azi don bai haluwa ya ce ya daina hana mutane shi ma shi ne naƙasa cikakkiya ga wannan mutum ya fi kowanne muni shi kuma wa amma qiyamu bi ahadihima amma tsayuwar su ga ɗaya daga cikin su dunal akhir fa laysa fi rutbatil awwal bi kai darajar na farko ba huwa dunal akhir kuma bi kai na ƙarshe ba aga wancan na farko din ya umurci waninsa shi ma ya umurci ya hannu waninsa shi ma kuma ya hannu amma wancan da ya ɗauki na farkon ya yi umurnin waninsa shi bai yi ba ya hannu waninsa shi ma yana aikatawa haka bai kai wancan ba ko amma kuma ya wuce wanda wancan mutumin
bai aikatawa kuma bai umurnin bai hanu ba kuma bai hanawa amma mai jannan ku ya daga shi misali kenan gara shi da wancan duka ke matakan uku kenan da yazo da su sai cewa innan nufusa lalle rayuka majbulatu an halice su ne an dabi'antar da su ala adamul inqiyadi akan rashin jawuwa liman yukhalifa qawluhu fi'luhu ga wanda magana shi take saba aikin shi rayukan mutane mafi yawanci ba sa jawuwa zuwa ga mutumin da yake hana su abu kuma shi ne aikatawa ko ce umurtan su shi kuma bai aikatawa amma duk da haka ba uzuri a wajenka dan malamin nan ya umurce ka da abu bai yi ya hane kuma shi ne aikata ka ce ma kai ma ba za ka yi ba ba uzuri a wajen Allah ai addini ba nashi bane in dai ka san abin gaskiya ne aikata ba shi da halin shi amma idan ka san gaskiya ne kuma ce kai ba za ka bin shi bai yi ba ba ka uzuri a wajen Allah Allah ta'ala sai ya kama ka Allah sai maka hukunci akan wannan abu an bin tunan ko to kuma dabi'an mutane faktida'uhum koyin mutane bil af'al da aiki al iktida'u bil fi'l aikinka mutane sun koyi da aikin mutum sama da maganar shi ablagu miktida'ihim bil aqwalil mujarrad da zan tuka koyi da aiki za ka ga an koyi da aikin malami sama da maganar shi duk abin da malami sun ce dauka eh halal ne kuma shari'a ne baka san kuma ila haram bane shi an biyan chaka mutane suke daka aka haka ake dogewa ake an bin wannan ko mun da ka ta ana wajen an ce lokaci yayi zuwa gobe sai mu karasa bayani akan aya din duka insha Allah in Allah ya kai mu shine misali kin kuma Allah ya kai mu طيب الحمد لله الله يساك مالنا الكيري يا كارا لافيا يا كارا البركه يا كارا سما cikin masu amfanuwa daga abin da muke karanta me tambaya yake cewa assalamu alaikum ya sheikh naji karatun wani malami cewa kamata kunu yi wallahi alaikum kariya ne wai zai iya yiwa Allah subhanahu wataala ya jarabci mutanen kirki da shugaba shugabanni marasa kirki Allahu musta'an idan yana nufin cewa ba hadisin manzon Allah bane gaskiya ne hadisi ne da ifi bai inganta ba wasu na cewa hadisi ne maudu'i kamata kunu yalla alaikum wasu hadisi ne da ifi ko kuma hadisi maudu'i in wannan ne magana gaskiya ne ba magana manzon Allah bane sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma ma'anar shi tana da kyau haka abu ne yanda kuke hakan nan ake sanya muku shugabanni wannan ya dace da fadan Allah ta'ala da yake cewa kazalika walli ba'da zalimina ashna ba'd hakan nan muke shugabantar da sashen azzalimai akan azzalimai idan al'umma azzalimai ne sun sai Allah ya dauko shugabanni azzalimai dora akan su haka yake a kwada kake sannan koda an dace an dauko mutum da ake ganin shi mutumin kirki ne ba azzalimi bane shi su talaka ba su ba shi dama yayi aiki na kirki din ba dan ba shi musu bane shi ba irin nasu bane na wasu mutane da banne aka ce rashin sa'a ya zo shugabance su aka zai koma idan aka dauki mutumin kirki ya zanto tare da shugaban mutanen banza zai sha wahala kamar yanda ya auku ga sayyidina Ali radiyallahu anhu tare da mabiyan shi ai ya sha wahala tare da su ai ko to sai misali kenan an samu wannan ai samu haka din a cikin su da haka ma'anar daidai ce duk magabata sun tabbatar da wannan ma'ana din kamata kunu yalla alaihi amma a ce ba maganar manzo Allah bane wannan gaskiya ne ba maganar manzo Allah bane shi kama ka jingina manzo Allah amma kuma yayi daidai da nassin alquran da hadisin manzo Allah haka hukunci yake tafiya ake haka ne yake tafiya koda ku mutanen kirki ne Allah ya dauki mutum banza ya tura akan ku lalle kun kauce hanyar kirki ne ba kuna kan kirkin taka to duk wanda za dauko mutumin kirki a cikin ku za dauka ya dora akan ku in mutanen kirki suna da yawa a ƙasa to duk wanda za dauka mishi ba mutumin kirki za dora shi akai ba zai dauko mutum ba za dora shi akan ku ba in ga an dauko mutum ba za an dora akan mutane to sun kauce hanyar kirki din sun zanto mutanen banza haka ne yake aukuwa duka naka ma anan tana da kyau duka har ma an yi littafi aka aka dauko asarai zantukan magabata da yake tabbatar da wannan ma'ana din kamata kunu yi wallahi alaikum nake al-malik al-jazairi yayi littafin duka
wannan shi zan tuka malamai duka haka yake tafiya akai shi babu sabani akan wannan haka abin yake tafiya sai dai ba maganar manzo Allah bane wannan maganar daidai ce an fahimci wannan ko hadisin bai tabbata ba bai inganta ba amma ma'anar shi tana da kyau isnadin zuwa ga Allah bai inganta ba amma ma'anar shi tana da kyau duka an fahimci wannan na'am wannan yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah ya kara wa malamin lafiya tambaya ta ita ce malam mutum ne ya kasance baya sallah baya azumi na tsawon shekara uku ba wani abu sai shaye-shaye amma sai Allah ya shirye shi yaya matsayin sallar da azumin ya abin da zai shine Allah ta'ala ya shirye shi ya ci sa'a ke yawaitan istighfari sannan kuma ya dora daga wannan lokaci kada ya ƙara kin yin sallah kada ya ƙara kin yin azumi ya dora gaba din duka Allah ta'ala zai bayan shi amma yawaita aiki alkhairi nafilfil istighfari da yawaita yin su haka Allah ta'ala zai gyara shi duka insha Allah إذا الله تعالى يكتوى يا عبادي الذين أصرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا يا كوباينا وأن نسكي برنا مونا أيوك أكن كاوكونس فرقوا إيبس أمان دك سام رحمة الله للي الله إنا غفر دكا زنبية باكي إنس دكا أكي لكن بابا آت أتي سيارة ما أزموك دكا زكا وشي أبايا هو صلى دكا يتورا دكنا جالاي يتكب دين صلى يتكب دين أزميشي yawaita ai sallah na nafil fili yawaita istighfari ga ani Allah ya lazumta aikin alkhairi ya dinga lazumta kuma zuwa wuraren alkhairi din daga insha Allah Allah ta'ala zai gafarta duk ayyukan da suka wuce a baya da take ne ba sai daga ko na'am wannan yake cewa assalamu alaikum da fatan duk muna lafiya ya ibada tambaya mutum ne ana bin sa sallar azhar sai ya manta har lokacin la'asar tayi yayi alwala har ya shiga sahu aka fara sallah da shi har sai da aka yi raka'a biyu sannan ya tuna bai yi azhar ba menene abin yi malam to abin da zai fi sauki gare shi ya riga shiga ciki ya riga ya tuna kafin a gama sallar kenan ko kafin a gama sallar ne ko in kafin a gama sallar ne ko yanke sallar shi sai niyya ya bi liman azhar yanzu salatul falafin niyya in an gama sai la'asar din shi abin da zai yi kenan ake an mai cewa ko dan san tartibi yayi azhar sannan zai yi la'asar abin da zai yi kenan ake idan kuma har riga an gama sallah din dama shi ya shiga da niyyar la'asar ne shi an ƙara sallan shi kawai in ya tashi sai sallan azhar din shi san sai la'asar kuma shi abin da zai yi kenan yayin da kai lokacin na ciki da riga to duka sai ya azhar kuma zai yi la'asar din abin da zai yi kenan wannan yake cewa assalamu alaikum Allah ya ƙara wa Sheikh lafiya da sabati tambaya ta ita ce ya halatta a dauki wata aya a rinka karantawa a matsayin neman tsari misali aya wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru wato kullum an ga karanta wani adadi na wannan aya ko makamancinta eh duk alqur'ani ne matsari ne yake cikin shi in ka karanta shi da niyya Allah ya tsare ka Allah tsare tsare ka haka ma wannan ayan da aka kawo yanzu mutum zai iya karantawa sai dai ka saka kanka adadi ka karanta Allah ta'ala ya tsare ka akan shi ka sanya adadi sai ka dubi gudu misali kenan kana yi kaman zikiri Allah ta'ala ya tsare ka da duk wanda yake maka makirci wannan babu laifi duka shi na'am wani yake cewa assalamu alaikum malam mace ce rashin lafiya na jin me ya kamata har ya kai gaba ta iya yin sallah da azumi amma tana iya yin sauran aikace-aikace na yau da kullum kamar wanki da dafa abinci da sauransu sakamakon wannan ciwo ta sha azumin shekara da shekaru kuma har yanzu bata iya yin azumi to me hukuncinta eh hankali ya riga ya gushe ka san mutum da hankali zai masa wasu ayyuka na masu hankali zai ba ta da mutum da bi da hankali zai dinga bola ya je kai bola ya share kwata duk zai aiki misali kenan in hankalin ya riga ya gushe har ya sabbaba bata ayyan azumi bata ayyan sallah amma za ta yin wanki wannan wanki daban ne misali ba ku ga ni tuka wanki ma duka kyauta ma shi Allah abinda Allah ta'ala gani da shikenan ta wankin duka bai gajiya in hankali ya riga ya gushe babu hankali wannan babu komai akan ta ba ta da hankali duka ke wanda ke mun taba bayani akan irin wannan daga cikin abin da yake sa ake yin azumi shine mutum yana da hankali hankali misali mahaukaci babu azumi akan shi ko rufi alƙalami an salasi an dauke alƙalami daga mutane guda uku daga cikin su akwai almajnun hatta ya fika mahaukaci har sai ya warke daga cikin haukan shi yana daga cikin wannan da kuma akwai ciwukan da zaka tadda su suna tafiyar da hankalin mutum duka babu hankali wani irin nau'i na aljanu irin wannan zaka da mutum ya kuma kaman bai da hankali duka ake kuma abin ya lazimce shi kuma babu azumi akan shi babu kuma akan shi dan bai aikon ibada ba dan babu hankali tare da shi Allah ta'ala ya dauki mishi wannan sai lokacin da hankalin shi ya dawo tukunna sannan ibadan za su dawo kawo kan shi wannan lokaci dake amma babu shi babu kuma akan shi dake amma mutum wannan ko
to wannan shi insha Allah subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.